Assalamu alaikum. So da yawa mutane suna tambaya akan hanyar da za su bi su ɗauko bidiyo ko kuma audio na wani bidiyo da suke so su ɗauko na waƙa ne ko kuma na wani abu daban, tutorial ne ko makamancinsu a YouTube. To hanyar tana yi musu wuya saboda YouTube baya ba da damar direct a ɗauko bidiyo daga cikin YouTube ya zo zuwa kan wayarka, kuma duk sanda kake so ka duba player ɗinka ka kalle shi. Sai dai kawai hanyar da yake baya da dama ita ce yanda za ka yi downloading a iya YouTube ɗin, kuma in za ka yi kallo na wannan abin da ka ɗauko shi sai dai ka shiga cikin wannan YouTube ɗin sannan ka kalli wannan abu. So shi yasa muka kawo muku hanya mai sauƙi da za ku iya bi ku ɗauko wani ko bidiyo ne ko kuma wani waƙa ne na daban wanda za ku iya sauke shi direct zuwa kan wayarku, kuma duk sanda kuke so ku yi amfani da shi ba tare da amfani da data ba. So application na farko da za mu yi amfani da shi, ko in ce shi ne ma gaba ɗaya application ɗin da za mu yi aiki da shi shine wato Videous. Kowa ko in ce yawancin mutane sun santa. Idan ka shiga Play Store direct kawai ka rubuta Videous kamar yadda kuke ganin sunan daga nan ƙasa ko ya fi, amma idan ka shiga kai sacin za ku ga yawanci wanda aka sa daga farko wadda take da ranking mafi girma. Bari mu shiga cikin Play Store mu nuna muku. Tare da shiga cikin Play Store ɗinka sai ka zo da aka rubuta search for apps and games, sai ka rubuta Videous sai ka yi searching. Ok, sai ka karasa kamar Videous download. Abinda za ka rubuta kenan a Play Store naka, sai ka danna searching. Kamar yadda kuke gani gashi nan muna fara rubutawa ma ta kawo mana Videous download ko kuma Videous downloader app 2021. So kowanne ka zaɓa yayi. So ga jerin ainihin kowace ka ɗauko a nan za ta yi. To amma irin wannan misali ta farkon da aka nuna ma ita ce kamar take da rating da yawa, kuma in kuka duba za ku ga akalla mutum miliyan 10 sun ɗauko ta. So direct da kun shiga ciki kawai abinda za ku yi sai ku yi installing ɗinta. So kuna yin installing ɗinta, so bayan kun tabbata kun yi installing ɗin kenan sai ku je a cikin YouTube naku. Misali mu yanzu akwai wani bidiyo da za mu ɗauko saboda mu nuna muku yadda za ku yi. Ok, yanzu ga nan a cikin YouTube namu. So in sacin za ka yi ko kuma direct kana yin ƙasa ne kana duba ko kana duba cikin videos naka da suke a nan haka. So ya danganta da irin dai abin da kake so kai. So amma mu a nan kamar za mu yi sacin na kamar wani YouTube channel ne namu wanda za mu samu wani bidiyo wanda muke so a ciki sai mu ɗauko shi don mu nuna muku waje. So za mu yi sacin wannan channel ne wato Habibi Teach. Gashi nan kamar yadda kuke gani muna rubutawa Habibi Teach. Sai mu shiga search. Ga channel din nan daga nan haka. So abinda take nuna mana kamar ba mai subscribing ba, so amma za mu fara subscribe kafin mu ɗauko bidiyon da muke so mu ɗauko. Gashi nan mun danna subscribing kuma mun danna all, saboda wannan abin da muka danna yana nuna cewa kamar duk sanda wannan channel din ta ɗora wani bidiyo, so muna so direct a sanar da mu saboda mu zo ko mu kalle shi ko makamancin wannan. So abinda za ka shi ne bayan ka je kan bidiyon da kake so ka ɗauko shi, yanzu misali kamar a channel ɗin nan ga wani bidiyo nan ne kamar minti gashi nan bidiyon bai fi minti 9 ba. So kamar a nan ne yanda kuke gani nan inda aka sa download. So idan kuka yi download zai tsaya ne akan iya YouTube application, ba zai zo kan wayar ku ba.
shi yasa mutane da yawa sukan ce ai su sun ga download sun yi kuma amma ba su gan shi akan wayarsu ba. So zai tsaya akan iya YouTube ɗin sai sanda ka zo sannan in ka duba cikin jerin abubuwan da kai downloading a YouTube ɗinka nan kenan misali in ka zo nan ga library ga gurin downloads nan, so shine in ka zo nan shine zaka ga wannan abin da kai download. So shi kuma a nan gurin ga daidai guri nan da aka rubuta share, so kawai sai ka taba shi. Kana taba shi zai kawo ma to share din da za ka yi a cikin ɗaya daga cikin wayannan applications din ne ko kuma yaya, za ka iya ɗaukan kawai kai kwafi na link din, iya link din kenan na wannan bidiyo din da kake so ka ɗauko shi. Za kuma ka iya direct ka zo mu anan kun ga kamar yadda muka ce ku ɗauko wannan Videos din, so direct kai abin da za ka kawai sai ka zo bayan ka sauke wannan Videos din ka yi share na bidiyo din, so sai ka zo kawai za ka share din shi ne zuwa cikin wannan Videos din. Gashi nan mu za mu danna. Yana da na bidiyo ne, so kun ga wannan abin da ya nuna mana shine abu na farko daga daidai nan gun da aka sa music, yana nufin cewa idan ka ga waka ce ko kuma wani bidiyon ne na daban, music din nan da ya nuna ma yana nufin in ka ɗauko in ka taɓa ɗaya daga ciki wannan na farkon ko na biyun ko na ukun, so kawai zai ɗauko iya audio ne ba bidiyo na wannan abin nan ɗin da muke so mu ɗauko ba. Daga nan kuma ƙasan abin da ya nuna ma da aka rubuta bidiyo yana nufin cewa idan ka ɗauko shi ka danna wannan ko kuma wannan, to za ka ɗauko shi ne a matsayin bidiyo. So kun ga mu za mu ɗauko shi ne a matsayin bidiyo, kuma wannan na saman da ya sa mana 360 pixel ko kuma 480 pixel wanne muke so mu ɗauko. Wannan 360 ɗin clear ɗin bidiyon muka ɗauko shi a wannan bai kai na wannan 480 pixel ɗin ba. So amma saboda gwaji zamu bari mu ɗauko shi a 360 pixel, sai ka danna download, za su kawo ma ɗan talla kamar wannan yadda kuke gani sun kawo talla. Gashi nan daga ƙasa tax added, so gashi nan har ma yayi ɗauko mana yayi downloading na shi ainihin wannan bidiyon. Gashi nan daga ƙasa abin da ya rubuta mana har ma yayi downloading na wannan bidiyon gashi nan. So idan muka dawo baya kuma muka danna back daga daidai nan gun, wannan talla ne suka sa mana, so dole dama kun san applications na kyauta dole sai da talla. Daga daidai wajen wannan alama ta downloading, wato shi ma za ku iya shiga cikin sa don ku ga cewa bidiyon da kuka dauko yayi downloading ne ko kuma bai ba, shi ma yana daga cikin wanda za ku iya tabawa. So direct yanzu za mu je cikin player din. Idan muka je cikin player din mu shine za mu ga wannan bidiyon da muka yi downloading din nasa cikin sauƙi kenan ba tare da wani ɓata lokaci ba. Yanzu muna cikin MX player din mu kenan, so in kai refreshing kamar yadda gashi nan mu yanzu za mu yi refreshing. So muna refreshing kun ga gashi nan akwai ga folder nan da ta rubuta mana download, so a nan za ka ga duk wani abu da kai downloading daga shi Videos din naka. So gashi nan kun ga gashi wannan bidiyon shi ne wannan ko daga cikin YouTube namu. So kun ga koyaushe za mu iya amfani da abu applying ba tare da mun shiga cikin YouTube ba. So wannan ita ce hanya mai sauƙi da za ku bi wajen ku bidiyo ko mai shi, za ku ma iya mai da shi a music ne, za ku iya mai da shi normal music ba tare da kun kalli bidiyo din shi ba, ya zama audio kenan. Muna roƙon ku danna mana alamar like, wanda ba su yi subscribing ba ku danna mana alamar subscribing, sai mun sake haɗuwa a wani bidiyon na gaba. Mun gode.